Lati manzo Allah. Allah ya tsaya. Sai mun dawo. Ku yi sauri fitar da mai da aure. Kun wanga auren da mai girma kuma sai auren gata na ta tsiro kwace. Zan je wurin kai ga an bursa amma na hajiya na fisa mai nana in an su fom ɗin nan ko guda 5. In je wurin buro kanin gwamna in an so ko guda 5. Kaga kenan guda 10. In aurar da ɗiyana kuma in ba maka. Alhamdulillah wannan gwamnati da za ta yi auren gata ubangiji Allah ya kama mata. Allah ya saki ƙarin jama'a lafiya. Kuma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu taimakon talakawa da zuciyar nan mai taimakon talakawa da irin alkawuran da yake yi. Allah ya sa daga wannan albarkacin Annabi Muhammadu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta ma. Allah ya gafarta mana. Malam lafiya tsaro. Ya gida? Ya gari ya yi. Malam dama wata tafiya ce take tafe da mu kuma wata magana. Mun ji an ce za a yi auren gata a cikin wannan birni ne Kebbi. A gidan mai girma gwamna. Dan albarka kuma mai mutunci. Yayan guru. To shi ne muka zo muka ce da Allah ma idan da dama a taimaka a sasu nan Allah ya gafarta. Insha Allah a cikin jagorancin Hajiya Nafisa mai Nanas Foundation. Mata sake da. Mata mai girma gwamna. Allahu akbar. Ai mu gidan inda gidan su mai girma gwamna ne gida ne na arziki. A gidan kirki na gida ne na arziki na kare Wato na gane da Wato Allah ya gafarta. Ka san mu mutanen Kano ne. Kuma muna jin irin gudunmuwar da mai girma gwamna yake bayarwa da matarsa. Ka san da irin gudunmuwar da gudun yake bayarwa da faru kubura ba yawa kaninsa. kaninsa. To shi ne muka to ma birnin Kebbi mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. wallahi. To shi ne muka zo a sa su nan a taimaka yi gaba da yi. ai wannan kanin nasa in dai kirki ne ba daga nan ba. To ai gudu ga dai shi kansa mai girma gwamnan ga dai. Wannan haka. Ai duk ba su kai mahaifansu kirki ba. Sa'ani. Mahaifansu sun wuce nan. Kwarai kuwa. Yawa. Ai in dai kun ka rike Hajiya Nafisa mai Nana to aure ka. Alhamdulillah. To ai ita ce mace sankar da dubu. Gaskiya ne. Ka san a matan ma ai babu wanda bai san irin gudunmuwar da matan da take ba ba. Allah ya kare maka su. Allah ya kare da fashin. Shi na ji Alhaji Faruk kubura ma sai a wacin mai girma gwamna ne. Wallahi. Sai yayi abu a cikin gwamna. To ai abin da yayi Iliya shine yayi Ilu. Ka san da shi da mai girma gwamna ai haka ce. Amana. Yawa kuma babu girman kai. Yawa dan Allah ranka da ya saka mai. Za a raka Allah ya ba albarka. Mun gode kwarai da gaske. Mun gode. Madan na huta lafiya. Ke yin biya mai ta ko zuma ta kwada fi sama man sade ke kin zamto maliya kina nan